an gani otoro. Hello? Hello, baby. Ranke dade. Ya garin? Alhamdulillah. Wallahi lahiya kalau. Lahiya lau. Azumin. Baby kai ke ga kuma ban kawo miki kayan shan ruwa baki abin nan. Ka damu. Ai ga sallah nan ya zaka. Tunda ba mu da kayan shan ruwa ba ai karka damu. Gasar. To alhamdulillah. Kaji shegiya. Wai ga sallah ta da. Gaskiya ne wallahi. Hello? Karka damu network na. Na gane network ne. Shi ne na ce tunda ba ka kayan shan ruwa ba ai ba matsala tun daga sallah nan gaban mu ko. Mina na ka damu wanga abu network haka. Yawwa. Hello? Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne. Babu komai insha Allah. To kuma ai wannan yanayin wannan killace mu inda aka ai wannan sallah din kuma babu inda za a je. Ba fa lalle ma fa ba a ce fa an yi sallar idi fa. Din sallah ma fa a killace za a yi shi. Kayan sallah na? Kan ɗan kashin babbar uba sai kashe min waya yake ina ta cewa network. Kaji shegiya. To gidan uban wa za a je a wannan lokacin babu kuɗin da za a je kyau na abu. Network ne wallahi. Network ne. Kashe min waya yake ina ta cewa network na? Wayan ma busy kaka samun. Shikenan. Ka ruwan ga talahehen mutum ne ni ko ka kira da ban ƙara daga. Network ne. Shegiya. Da ba ta taɓa ce min baby wai sai yanzu za ta kira ni da baby. An ƙi aka mata kayan sallah. Shegiya. Ba ta taɓa yin abin da